gaske ne. Wayannan ababe uku manzo Allah ce idan ka yi su ma kana nufin da gasken ne, in ka yi su kana nufin wasan ne gasken ne. Wato ka ce ka mayar da matarka to ta dawo ke. Shi yasa da Allah ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wato kenan shi miji shine yake da yanci ya ce ya mayar da matarsa, kuma igiyar auren ma a hannunsa take. Idan ya ce ya mayar da matarsa ta dawo, babu wanda zai ce, malamai suka ce babu wanda zai hana ya ce ba za ta zo ba. Shi ne yake da yanci game da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa. To a ruwaya ta Ibn Abdi daga wani fuskar daban ya ce amma hadisin da'ifi ne. Me yasa da'ifi ne? Saboda ruwayar ta zo daga Ghalib bin Ubaidillah al-Jazari an al-Hasan an Abi Hurairah yake cewa Ghalib da'afa wa Ibn Ma'in. Ibn Ma'in ya ce wa da'ifi ne, ba a karɓar hadisin sa. Anan sai ya ce manzo Allah anan sai ya kara ababe guda uku wanda gasken su ma gaske ne, wasan su ma gaske ne, da manzo Allah sai ya fara kawo at-talaqu saki wal itaqu, ko an sama da suka ce al-ataqu duka ana fada. Ka ce ka yanka bawanka, kana da bawa yana karkashin ka, ka ce wani na yanta ka, kawai ya kama hanya zai tafi sai ka ce dawo da wasa nake, a'a babu wasa, ya yanci shikenan. Kenan kaga an kara wal itaqu shine kenan da wato ka yanta bawa, wan nikahu sannan da aure. Kenan anan sai aka kara mana da yanta bawa, in ka yanta bawa matukar naka ne to ya yanta ba a wasa akan haka. A wata ruwayar ta Al-Harith ibn Abi Usama daga hadisin Ubada bin Samit rafa'ahu, ya daga hadisin zuwa ga wato martaba ta zuwa ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan manzon Allah ce la yajuzu al-la'ibu fi thalathin, baya inganta ayi wasa dangane da ababe guda uku. An-nikahu at-talaqu, wato saki, ba a wasa da saki. Wan nikahu haka ma da aure, wal itaqu haka ma da yan tabawa. Faman qala hunna faqad wajabna, dukkan wanda ya faɗi waɗannan ababe guda uku wajabna ma'ana da sunna, ya wajaba, ya da zumtu zuwa gare shi cewa wannan abin ya aiwatar da shi zuwa gare shi. Shine ma da yake cewa la shakka anna zawjatu min a'zami shahawati dunya, yace babu makawa mace ita ce mafi girman shahawa a duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yace zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa, ma da yace Allah subhanahu wataala yace an kawata ma mutane san shahawa na dangane da lamarin mata. Sannan sai yace Allah subhanahu wataala sai fara mana da wato mace kafin ya kawo mana sauran ababai. Yace kuma babu shakka cewa dukkan bata da kaga mutane sun yi wanda suke ban ƙasa, inna ma huwa bi shahawati aw shubuhat, sun bata ne dangane da shahawa ko kuma shubuha. Yace amma na farkon shi yafi yawa. Shi yasa yace Allah subhanahu wataala ya koyar da mu dinka neman tsari dangane da waɗannan siffofi guda biyu a cikin sallar mu. Kowace sallah zaka ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah subhanahu wataala kada ka sanya ni cikin waɗanda kai fushi a gare su sune Yahudawa, wanda ya kasance kenan suna cikin wato shahawa. Waladdallin haka da wanda suke batattu su ne Kirista da Saru kenan. Yace to idan ka lura daga haka, to shi yasa yanzu kuma dan adam zai shigo ta cewa bari yayi wasa da matarsa, sai ya bude kofar cewa kenan to tunda saki yana daga cikin shari'a kuma ina iya da dama in yi wasa da matata, to bari in ce wancan na saka. To shine sai ya ce malam sai ka maka wannan hadisin domin a nuna ma shari'a ta rufe wannan kofar, babu wasan saki dangane da abin da ya shafi lamarin kenan wato mata kenan. Ya ce wani mizahu, ya ce babu wani karin kai wasa da matarka dangane da abin da ya shafi saki. Ya ce saboda mai Allah subhanahu wa ta'ala kenan da manzansa wato sun hana. Ya ce kuma wato hadisin kamar yadda ya faɗa ma da yake cewa hadisin wasu malaman sun ce hadisin da'ifi ne saboda al'amura guda biyu. Na farko suka ce Abdullah ibn Lahi'a ibn al-Hajar al-Asqalani ya da'afa shi. Na biyu an samu al-inqita, yankuwar sanadi dangane da shi Ubaydullah ibn Abi Ja'far cewa